I was born into a life of struggle, raised in poverty. But I will not let that define my future. I will work tirelessly, day and night. No matter how tough it is, I will never give up. I know that the road ahead will be hard, full of obstacles and challenges. Sometimes I will feel tired and want to stop or give up. But deep down, I believe that my dreams are worth fighting for. I keep my head up high and remind myself that many people have faced similar struggles and have still found a way to succeed. Each small step I take brings me closer to my goals. I have faith in my abilities and the strength inside me. I will learn from my mistakes, grow from my experiences, and keep pushing forward. With each effort I make, I am building a better life for myself. I want to inspire others who are going through tough times to also keep striving. Together, we can create a brighter future. I will turn my struggles into strengths and prove that I can achieve anything I set my mind to. Was so amount, and I know how much is it in this January. Duniya haka yake in shekara bai ta biyu ba za ka yi magana kari yanzu to kun ji mu jira zuwa ƙarshen shekara za mu samu kara a wancan babban ne yanzu maganar mu duk da ba ka zuwa sai ka mana da manajan ku za ku je ku yi wancan meeting idan kun biya manajan ku sai manajan ku sai su biya mana shikenan kun yi approving sai manajan ku me kenan magana kara ma aka ci aure magana kara ma aka ci ina jin ka ce da ku fara kuma na ga inda magana ne ga sai da Ani ina bayan Oga tare da Oga Ismail. Ku kun gama na kwamitin din ne? Tun da na samu mutum biyu sun baka amsa ai. Mu je mu yi mutum din mu. Ina suna da gaskiya. Na dai ga aikin duniya ne da waya an ba mu je mu ta fama muna mai da yadda aka yi. Wannan shine aikin da aka yi. Go.